wanda ba mai ni kansa ba mutum ai daya anan daya auna wata auna ta daya karka da ka moda Normal. Zo rike min nan. Lafiya lau take. Zo rike min nan naga wannan ya biya dafe min. Dafe min. Ina zuwa. Ya aiki. Alhamdulillah. Ya kasuwar lafiya ko? Lafiya lau. Allah ba mu lafiya. Ai karba. Ba da kallon ka ne na kai ba sai na auna ka ba. Ai kanka ma ya auna kanka. Kana ganin kanka yanda ya rabke ki haka akwai yunwa. Allah ki tura babur din nan. Tura shi gaba. Ma dai kudo tura shi. Kurona virus. Mun fito. Sai dai a yi ta haƙuri da mu mun fito. Harkar ce gwamnatin ce ta zama haka dole ne mu kula da lafiyar ku, dole ne mu kula da sintirin ku, dole ne mu kula da me yake damu ku. Yawa. Aƙalla ba a kasar ba tsakaninka da Allah tun da ka fito cinikin nawa kai? No. To fito da kudin nan, wan bai wan na auna kudin nan naka billahi lazi duk wanda aka samu da matsala to wallahi dai in tafi asibiti da shi daga baya ka biyo ka fito da kudin nan. Iya? In yi hakuri. To fito da 500 auna ta. To hakuri zaka zo. To Allah ya Salamu alaikum. Yawwa. Salamu alaikum. Me turare a gari? Kai da karkai haka. Ni tsoro na take ji Kurona. To dan Maiduguri ne kai. Allah yi muku albarka. Ai ku kun yi birri. Dan Maiduguri ne kai. Allah yi muku albarka daga ku da gwamnan ku na Maiduguri gwamna Zulum. Allah muku albarka. Kai. Gwamna Zulum sunansa daga yau Zulum dodon Kurona. Kurona virus. Wait. Dauko. Waye mai kuran nan? Waye mai asalin kai? Waye ke da zaka tare mun gaba? Likitan lafiya ne. Likitan lafiya kuma sai ka zo nan wannan ka duba? Kan kai da kana bukatar duba. To. Me za ka duba wai? Kanka ka ban dare kace bare kura ka dole an duba ka. Kai hakuri. To. Daga wannan gari kake? Maiduguri. Iya? Daga Maiduguri? Ka ce wannan kira muku mutuwa? Ka ce kai intacce ne? Kai inta tura kula ka, ai ka bayan taje ka bai. Daga Maiduguri? Lalle kun yi firi ai. Kun yi firi ai gwamnan ku Zulum Allah zurzula masa albarka. Ubangiji Allah sa ya gama da duniya lafiya. Ubangiji Allah ya sa gwamnan ku Zulum. Ubangiji Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Gwamnan ku Zulum Allah ya zurzula masa alheri. Na ji an ce gaba ɗaya kun yi firi ma. Karka damu ai. Ku gwamnan ku Zulum Allah ya zurzula masa albarka. Na ji an ce gaba ɗaya kun yi firi. Mu mun
muna nan ma'aikatan lafiya muna nan muna ci gaba da takin din mutane a nan garin namu. Allah maka albarka ai kai je ka tura kuranka. Ikon Allah. Ka duba ba Allah nan na kahehe ne amma da yake Allah ya sa zuciyarsa bata mutu ba. Wallahi ka gani na kahehe ne amma ga hainan turu ruwa ki. Dan wato tura. Suna mai da hankali suna neman kuɗi ai da tuni wahala ta kare mana. Waye mai kula da gidan ruwan nan? Waye mai kula da gidan ruwan nan? Allah taimaka. Ba ko mu je kai, kin ga mu je da Allah. Wannan mu je da Allah.